Barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirin na mai albarka. Shirin namu ne za mu ga muku hanyoyin da ake bi wajen rage ƙiba. Da farko dai kafin mu san irin waɗannan hanyoyi, yana da kyau mu san me ya haɗarin da ƙiba take da shi a lafiyar jikin. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Waɗanda suka haɗar da hawan jini, ma'ana ƙiba in ta yawa tana kawo hawan jini, in tana iya kawo ciwon zuciya, kuma tana iya kawo ciwuka da dama irin su ciwon kafa da dai sauransu. Idan ƙiba ta yawa a cikin mutum tana sanya jijiyoyi su dinga tsokewa ko kuma su dinga mammatsewa su koma yan sirara. Wani lokaci idan jijiya ma ta toshe takan iya hana jini zuwa ƙwaƙwalwa. Wannan cewa ƙwaƙwalwar mutum ba ta samun jini, wanda ke iya kawo ciwon stroke. Da farko dai a cikin abubuwan da suke taimakawa wajen rage ƙiba akwai shan lemon citta da lemon tsami, wanda ana kiran shi da suna lemon jinja kenan ko. Na biyu kuma cin abinci da yake dauke da alkama, irin su biredin alkama, cikin alkama, domin wannan ba sa haifar da ƙiba. Na uku kuma cin wake. Shi ma wake ba abu ne da yake sanya mutum ya ƙiba a jikin shi ba, kuma abu ne da yake dauke da protein mai tarin yawa a jiki. Sai kuma na uku shine shan ruwa. Na hudu kuma yawan motsa jiki. Motsa jiki na taimakawa wajen kone cholesterol da ke jikin mutum. Sai na gaba akwai rage cin abubuwa masu sukari, irin su lemukan roba, kayayyaki soyayyen abubuwa, kayan soye-soye, lemukan roba da sauransu. Da abin da yake da zaƙi ya kamata a yi baya da shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe.